sai ka yi rata, in yayi nufin kiran ka sai makabarta, mai kushe haka sada ba fata. Allahu ka mai kuɗi ka kawo mata, ya sa a gidansa don ya samu gata, domin wata rana za ya san manufata, ya samu diyar da za ya nuno gata, ya nuna akan ta so yake ta yi rata, ta samu waɗanda ko ta yi masa gata, ta ce a cikin samari shi ta yi fata. To ya za a yi raba su 'ya'yar gata, in kokara ba su ta zamo 'yar fata, ya tsananta mai kuɗi yake yin fata. Allah ka hana shi don ya san manufata, ƙara mata sansa dan da ko ya yi rata. Rayuwa da duniya rawar 'yan mata, wanda yake gaba ya koma baya, haka Allah ya yi nufin ya tsaro gata. Ilkayo lokacin ka sai ka yi baya, duk wanda ya zo gare ka yi masa fata, alshiri za ka shimfiɗa ka ga gata, in kai sharri gare ka kai yi fata, wata rana zai ishe ka har makabarta. Mai san jama'a dole za ya ga gata, makabartar ta ci ko ana yi masa fata. Ni dai na ce a rausa 'ya'yan mata, domin kun sa a ko'ina na yi rata. Allahu ya bar mu ko'ina muga gata, mai kushe ko ba sadar manufata, daidai dan na tsallake gidan makara.